nini sun ji halin da bi kusobe bari kada kan bi juma dole obin da do fini left samanti o kama ne perlen do kusobe kata Allah subhanahu wa ta'ala kuma ka jabi aga kuma kamna na wakanto ama aga qur'ani bayan kunnana ko ya aumi ko adalin do Allah subhanahu wa ta'ala na tuma namina ni wulani manake juma silli kama ayatiliya kata Allah subhanahu wa ta'ala ka kufulima au ka sani ani firli tu wa ni ayoke ude heri au ma na yasuru au badu.